Wake Baffa YouTube channel abar alfahari. Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu mai taken Wake Baffa, inda muke gabatar muku da wannan shiri mai taken daga masu kallonmu, wanda ni Abubakar Umar Whiteman nake gabatar da shi a kowane mako. Shiri ne wanda muke yi wa jama'a tambayoyi su ji daɗi, mu ma mu ji daɗi. Wake Baffa ta kuci. Mai gida direba ne na taxi, ya biyo ta hanya one-way ta gaban 'yan sanda ya wuce kamar sau uku kuma ba su kula shi ba. Me dalili? Wannan dalili ya kamata a ce kasanmu Najeriya irin wannan abin shine ke kawo mana corruption da ake karba. Kuma ai baka fahimci me nake nufi ba. Sai maka ne direban tasi ne ya zo ya wuce ta gaban 'yan sanda ta one-way sau uku kuma ba su kula shi ba, ba su kama shi ba. Me yasa ba su kama shi ba? A tuhumi shugaban kasa saboda mai tsaro ya yi karanci a ƙasar a Najeriya. Babu yadda za a yi ina kana hukuma mutum ya biyo maka wanwe, kuma a ka'idar yadda bature iyo a mota, kai da kake a mota, duk wani wanda yake tafiya a kafa mahaukaci ne. Kai da kake tuki a mota, kai ne mai hankali. Gaskiya ne. To mun go direban tasi ne ya biyo ta wanwe ta gaban 'yan sanda har sau uku ya wuce kuma ba su kama shi ba. Wai me yasa? Abin da yasa ina tunanin su ya dauki wani abun duniya ya ba su ne, shi yasa tunda sun san doka ya karya ba su kama shi ba. Allah ko? Allah Ina tabbaci. Ina da tabbaci. To muna godiya. Direban tasi ne ya wuce ta gaban 'yan sanda har sau uku kuma ba su kama shi ba. Wai me yasa? Yana da yayan banki ne. Yana da yayan banki. Da ya wuce ta gaban 'yan sanda har sau uku kuma ta wanwe ba su kama shi ba. Wai me yasa? To hakikanin gaskiya dalilin yasa ba su kama shi ba, ba a furta kuma a wace jiha bane, a dai a Najeriya ne dai na can aka yi wannan kawai ta aka yi direban tasi. To ba wani abin da ya kawo wannan rashin kama shi. Hakikanin gaskiya 'yan sandan da suke gurin suna cin hanci da rashawa, dan wani abu ake musu suka wuce su yake barin suka bar shi a gurin. Na hakikanin gaskiya ban 'yan sanda har sau uku kuma ba wanda ya kama shi. Wai me dalili? Cin hanci ake ba su, naira 50 ka ba su ma daga ma ka ba su ka wuce. Ina direban tasi ya wuce ta gaban 'yan sanda har sau uku kuma ta wanwe ba su kama shi ba, a kafa yake